gwani ka kagi salati ga Mustapha, baban su Fadima na Khadija ango ga Aisha ma'aiki. Ya rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, baban su Fadima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Ya rabu kalikina kai dare da rana, na zo gare ka nima zanyo yaban gwanina, dan shi kayo ubana kai uwa har ka bani suna, kuma kai kayo barewa ga zaki kuma kayo gada da carki. Ya rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, abban su Fatima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Salatin ka za ka karo ba addadi ka jero, baitin da za na tsaro in ka nufa na rero, dan shi ka ba mu gero kai yi guda kuma har da sauro. Alai sahabu su ma sai na sa har da Fadimar ma'aiki. Da hagwarzo yau ma gare ka mun zo, a gidanku babu kanzo abincinmu har da tozo, ranar da babu kowa duk matsayi sai gurin ka an zo. Zan so ku dakata ku yi saurara dan kwa ba kamar ma'aiki. Ya rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, abban su Fadima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Me kyan ado da kamshi, hannunsa babu kaushi, muryar sama da taushi, kai dai kawai rike shi, shi yayi wa rabu daidai har matsayi aka ba mu dan shi. Duk al'ummar da ta zo babu waɗanda aka yo kamar na ma'aiki. Kaɗai cikakke ɗan abu da tsarkakakke, kai zanayi watake zuciya ta daina leke, duk wanda baya ƙaunar annabi lallai kwa'ai da sake. In na ji ana yaban ɗan Abdullah zuciya ta ringa ɗoki. Ya rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, abban su Fadima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Ya Mustapha nazifi mai zuciya da ƙarfi, ko rijiya da zurfi, takobin sama da kaifi, ni kun ga jarumi na ɗana Amina a gaida sufi. Na gode rabbana shi yayi mani baiwar yabo gurin ma'aiki. Allah ka ƙara girma a gurin wanda baya gulma, da ka bi shi baka fama zuciya ta daina kyarma. In har yayo batu sai kowa ya ji shi har da kurma. An gaida Mustapha abban Alkasim Rasul ka wuce bilki. Ya rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, abban su Fadima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Ya shehu na Tijani almajirin ku ne ni, hada shehu na Jilani na zo a ƙara bani. Barhamu gausu baye ka san ni dai ina da rauni, sanadin yabon ku ne in har wasu sun ganna sai su ce mawaki. Kafin na sauke kaya nan za na sanya aya,
ba ma zama a baya, ba ma yabo da sanya. Autan su shehu kai ne ke sanya mana fura a ƙwarya. Na butuhi ko na zifi ga Jafar ni Sadam a ba mu ma'aiki. Ya Rabbana gwani ka kagi salati ga Mustapha, baban su Fatima na Khadija ango ga Aisha ma'aiki. Assalamu alaikum masu saurare. Kun saurari wannan kasida daga bakin Sadam na autan shehu. Domin ƙarin bayani 09029976240. Ya Rabbana gani ka kaji salati ga Mustapha, abban su Fatima na Khadija da ango ga Aisha ma'aiki. Ya Rabbana gani ka kaji salati ga Mustapha, abban su Fatima na Khadija